Malama Aisha, me za ki faɗi game da zance da muka yi na karin hankuri a mace? Mun ce mazan su yi hakuri, malama Kabira ta faɗi kamar in za ka je aure ya kamata ka yi bincike, ka je sangaran ran ka je ka aure me shi kawai, ka zo laisa za ka zaka ga halin shi kina son ki fita. Me kina ganin kika bi shi kika aure shi? Shi yasa kika ga iyaye wurin su a ce ayi hakuri, in za ki yi kika je ki yi hankuri yo, su sun sa abin da suke faɗi. Hankurin nan shi yau muke zancen shi. Me ke ma ki kara game da wannan zance na hakuri? Idan muka je muka shiga baki san halin me shi ba, kika ga kai me shi me zuciya ne. Abin da bai kai kara ya sauke ba sai kiga ya hushi. Ke macen nan a sai wife me ya kamata ki kwatar mishi da hankalin shi a zamna lafiya? Ina ga subhanallah mu mata Allah ya ba mu wani kyauta ne da bai ba maza ba. Shine ko ya namiji yake subhanallah mu ja hankalin president ne malami ne ko menene subhanallah. Isa mata akwai methods da yawa da muke da shi da mu ja hankalin mijinmu, amma kamar farko da nace kamar shine addu'a dai addu'a. Amma nabi subhanallah ado bana da kyau cikin aure kuma yana ni da hankuri. Yau kiyan subhanallah mijinki bai saba ba, kiyan ki shirga ki buga phones ki da komai da makeup ki zamna yazo ma bai gan kaman ma ya ganki. Amma subhanallah kullun kina in bai saba ma ba ko ya zage ki ya ce wani abu ke ne in yau kun buga gida kun fada amani hankuri. Hankuri saboda yana cikin ingredients cikin aure. Ki shiri ki gyara gida, in kina da yara ne ki gyara daki komai da yazo yau yazo in still bai ganki ma ba gobe ma ki kara hankuri. Haka zaki har ki zo mi Allah ya sa ki samu kansa. Isa wannan ya play a very big role subhanallah. Wanga wani ainihin funny story ne but ina gani kamar yadda malama Kabir ta faɗi cikin first abin ga wanga magana ta ce kamar wani kai aure ana ce maka hankuri first thing hankuri. Ni da kaina da aka faɗi min subhanallah shi na kamar kina son shi yana son ke, muna son juna. Subhanallah. Isa kin san in aka yi aure ya sunan shi bayan 3 days da kamar na yi aure 2005. Yes. Isa aka yi aure bayan 3 days ake bude kai ba yanzu da sauri. Isa cikin bude kai subhanallah ina magana kamar shekaran jani da Dr. Muntuna muna da because it's a funny story. Yes. Isa she aka yi shi shirye kayan breakfast da ba kin san ranan bude kai na kowa na so ya gwada na shi. To mana ta sami wani abin ga teacup set akwai na sa sikiri akwai na madara duka. To shi wata mistake ta sa gishiri ciki. Tashin hankali. Irin gwanaye masu shirye-shiryen kwanukan kitchen nan ke. Saka shi da aka zaka gani na da gishi ina ji Kano mana cewa kamar wanga na kan dining table da ke aje dining table. To ba mu san sa gishiri. Tashin hankali doctor zai sa gishiri maimakon sugar. Na isa aka zo aka aje kan dining table da komai isa bayan washe gari bude kai ko na yi. Amarya ta tashi ta yi shiri ta yi duku ta. Za serve miji. Na serve shi da komai ke ya sa mi longa ya sa sikiri da komai da komai. Ashe gishiri. She ce kamar shi na ce kamar na so bari doko sauran bread ɗin ka. Ina gyadi. Wani kare yanda ya kira suna na ma. Subhanallah, subhanallah. 3 days till after marriage. Because the servant ce ayi ababe. Yadda ya kira suna na she na min kaman kunne na ne. Kin firgita ne. Ya dai an goye kira suna ba da wani sauti mai dadi ba. Na zo ya kama alishin shi. Subhanallah. Like subhanallah. Shi daga bari shi yana cewa shi kuma ba mutum ne. Magana bai da. To abin ya so ya harshe shi ashe gishiri. Wayyo Allah. Yake kan dining table ya sa kuma da tea. Yasa she na zo ya kama ni ina magana ina ta kamar me ke ga gishiri ne kuma Allah la tuwa astaghfirullah. Na ga bread na ga napkin. Alloki. Hankalin shi ya tashi. She da yaje peace because an shi. Yeah, gishiri yayi so abin gane ai. At that moment. Ai dinne. 3 days. Na faje da kaina na rike da napkin. Fa na ce Aisha, fasten your seat belt. Yes. Because you have a long journey. Of course. Subhanallah. Just 3 days. Amma ba wannan kuma ba ke kika ajiye ba fa. Gwaninta aka yi na iyaye. So da yazo ya kai na explain mai na kwanta mai da an gaci kamar yadda kai na san ba ke kika yi ba. Kaza da kaza amma inda ni ma wurin nayi fushi. Na zo da fa. Kika yar napkin. Yau kuma kaza da kaza. Nan no an ce kamar wadanga kuma me yasa? New couples. Shekaran jiya muna breakfast. Ya tula. Isa yana sa a cikin ce kamar hankali ba kare ga zo ko dai gishi ne yayi
yes amma wannan duka subhanallah in dai gaddama yazo tsakanin mata da miji ba wannan ke gwada kaman ba su son juna of course conflicts in marriage ko disputes ina gwada da ya sunan shi ainihin namijin nan ko na macin nan mijinki bai son kaza matan ka bata son ina kuma gwada mu da kuma where to set the boundaries yes very important isa wani abu yazo tsakanin mata da miji hankuri ne hankuri yau mijinki ya yi miki wani abu ya fita waje kin ce kamar ran shi bai bace amma ya ji shi da abokanai suna fira hankalin shi na gida yana gida ke kina gida kina baza bala'i ai yazo abinda zan mishi wayo kina baki shawara ko amma all the time muna cewa subhanaka kai kara wurin ubangiji okay mama Aisha kin yi magana za mu je dan hutun lokaci na minti 5 muka dawo za mu karasa kin bugo point wurin abuyoyin nan mun shigo wurin kuma insha Allah jama'a muna muku barka da dawowa a nan gidan television ta Islamic Library Channel ni ce ta ku Hajiya Salma tare da yan uwaye na watan Hajiya Aisha Ahmad Sala sannan kuma Sister Kabira watan Ahmad Salis insha Allah suna nan gidan watan in ka ce batun hakuri ilimi Allah ya ba su bayan aure education karatun Qur'ani in hadisi ne yanzu an ja maka in su alkunutu ne ma in ya dace mun ya ajajja maka amma ba ma alkunutu yanzu insha Allah za mu koma kan malama Aisha da kina magana kan zancen abuyoyi da yawa suna iya su sa wa'insu matan rashin hankuri suna cima mazajen su mutunci a rashin hankuri wani irin advice zaki ba irin matan aure masu friends ko mazajen aure masu abokanai yan base a ta jefa mishi ana ni dai mata na da wallahi ta mis yango ta mishi manyan murya ce kuma ita mace kina gana na kina zamne ne kire zanna ya ta tattaka ki ne ban yi kuma kariya shi yasa wani irin shawara da advice zaki ba su game da hakuri su kiyaye jita abokanai da abuyoyi saboda gida a samu peace of mind a iya zamna samu hakuri bismillah na farko dai yazo wurin kamar abuyoyin ma namiji ne ko na mace ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi kamar in dai kai friend with me aboki mai sai da tulare kamshin shi ya shafe kai sai da me ya sunan shi ma gawayi ne ko daddawa ne kai baki ko kai wari so ya sunan shi Facebook da na zana da New You na batun true friendship. Na zana ko ni friend kina gan shi ne boss all the time shi ya kamata all the time shi ne boss sun ka. Shi ya fi uwa kenan. Kake yi wanga bari kaza da kaza na farko kenan. Na biyu kuma wanda all the time shi abinda kika ce dai shi dai yana bi saboda yana samu abinci masu kwadai kenan yi shaka na yan kwadai to yan kwadai wallahi yan kwadai kenan dan me shi keke feeding ta excuse me ba kina tsoron ki gaya mata gaskiya because in kika gaya mata gaskiya abinda take baki nan baki samu so ya bari kwadai ya bari ba mu gaya mu kan mu juna yaro karami shi kaga yana aika tsarin uwa shi ko uban shi yana aikan su saboda abinda Allah ya bashi hannun shi yasa ba mu gaskiya mama Aisha kwanti ne na uku kuma abokin ne da subhanallah in kika duba ma kin ce kaman cike guda kuka fito don me shi ya faɗi miki gaskiya ko da ku bata kuma yi abokan ne aka ne kamata ka dauka saboda you need to have a friend who show you the mirror all the time yes ki duba abin da kike duba kai ne yayi amma yanzu haka yazo wurin aure abu da yawa suke bata auren mutane subhanallah yau ina gani friendship da yawa ana call na malama shaka buya na take ashe kaza yau kin yarda da mutum amma abinda za ta miki karkashi ba kyau isa ni na gan subhanallah ko menene kike da shi inda ki je shawara inda kina da kanuwa
da kuka fito ciki guda zama da ita ma it depends yes ki kai kara na farko kamar ni dai all the time muke magana ana finance kamar ki shi Allah dai shine first yes na biyu kuma kina da kanwa amma the best thing kuma iyaye saboda all the time inde ma kika build a good relationship with the daughter yara suna kanana namiji na mace ne kowani difficult kunya ku share isa wani abu ne abuyoyi in ba kai hankali da abuya ba ya fito ma da advice da me shi zai baki in ga abuya ta baki advice da dai target dai girgiza miki aure shi dai I beg saka fangudu step back amma abuya ta ce kamar ba ki gyara ba da ya kamata kaza da kaza ki samu abuyoyi da yawa don su miki kamar amma abin da kika yi nan ba ki gyara ba kika samu abuya ka wallahi kama ta amma abu ya ce kamar shi wane ne sister in bai fita to ki hankali kina fita tana shigowa yake saboda it's just like ana cewa it's just like a movie it has happened a lot in Kumasi here so dai mutane da suna kuran su ce kamar ai kaza da kaza da kaza subhanallah experience dai kuma I have experienced something like that. Of course. Ya ce miki kamar ya deceiving ya mai kamar ke abu ya ne kaza da kaza da kaza amma karshe abin da me shi zai miki ba kyau. Esa ni na gan ba kaman mistake bane ko ya sunan shi wani abin kaman da da ce kaman mungu abu ne ka samu abu ya amma ka kiyaye wani irin abuyoyi ya kamata ka dauka. Wani fira zaka fadi kuma wani irin limitation cikin fira da ku yi. Kin gane sai yana da very very important miji kuma subhanallah so dai wa ana base ka je ka kai asiri wurin ka fara cikin base ai magana ya in za ta wuce ana kallon ta na dariya yau in ba respect matanka ba respect isa aka respect matanka ya fito da maganar da zaka zo kana fadi ni mata na koko ta mu ya kai za ni mata na kaza kaza ce mun fa mata shi ba ta wasa da shi amma ka zo ka zage matanka ka fadi abokanai wa dai respect matanka. So it depends ya kamata mu da kanmu mu sa hankali cikin subhanallah mu sa ainihin waye cikin hankali mu duba waye kamata mu yi fira da subhanallah batun mata kuma ba kowane fira ma ya kamata mutum ma ya ce meme ya kamata kai batun auren ka ma should be within you and your husband ma I'm telling you Kabira all the time na cewa subhanallah wata ta kowa tana mini kuka kaza ni ce my sister laferunki da sajadanki zan ki sheda kiki yayi abu yoyi saboda suno da su fidda kiki suno kare kuma zo su zage so we have to be very cautious yazo batun friendship I think kanwana na malama Kabira ke ma you have something to also tell us zake ke advice watan viewers mu masu kallon wannan program yau muna tattaunawa ne game da hakuri cikin aure patience in marriage da yawa kaman kan da malama Aisha ta yi magana da yawa abuyoyi influence ababan da suke ta ce miki kaza wallahi fita harkan shi ga mazaje da yawa ba kina da kyanki yake da mun ki fita harkan kila inda Allah ya boye kin nan bata samu ba shi yasa wa Allah kuma yace idan na boye ka boye kanka in kika fito da kanki da yaran da ubangiji zai fidda ke duniya kowa ya ganki you regret at the end of the day na mijinki ya kamata ya zama friend ɗinki kin gane amma mun bari yanzu da yawa influence of friends in marriages yau ta kawo miki shawara daban ke da mijinki kwanta lafiya ku tashi lafiya yana murmushi ya fita kafin ya dawo kin bata ranki me ya miki abu ya ta kira ki kuna chat kan WhatsApp Facebook miji ya dawo ya gaji karbi bagin ki je ki ajiye lallashe shi kisin shi hagin shi yara nan kuka dan shiga daki she ku ce ku je ku ciye kayan uniform ku dan ki kiss juna ku kama shi amma tun waje kina jin shi ma ko kallon shi ba ki yi ya shigo yana tambayan ki lafiya kin gungule huskan ki kaman gungulu na amfanin shi na za mu ibadan da Allah ya ce mu zo mu yi kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam auren da yake kenan shi da suna na Aisha da suna na Khadija da suna na Zainab auren da yake kenan me muke yi muna wasa da rayuwar malama Kabira me kuma zaki ringa gaya mai ƴan uwayen mu da ke ji da magana abokanni ko abuyoyi mazaje base in ya tashi wurin aiki ya kamata ya bi base akwai a tayi aje a sha wannan irin advice zaki ba mazan nan sannan ki zo kan ƴan uwayen mu mata because ni kullun na ta ƴan uwayen mu mata because yau in mace ta shiryu wallahi ba jin motsin ku ba jin motsin ku ke da kanki ki shirya abinki da addu'a amma in dai ke baki shiryu ba shi bai rankuri ke ba ki rankuri kowa ya ji ku wannan irin advice ki ma zaki ba su
Magana da alhamdulillah myself we are Yes. learning. Yes, we are all learning. So far so good. It's have been the day in Fadi neighbor. But to have you. They can get come it's not the best. Come on to share problem with them. Don't want to be I'm telling you, say Allah. Sayan da malama ta ce sajadanki yi kukanki duka ma Allah kuma kina so mijinki kuma kina ina wani baba ina damu zuciya kina so ya ga ku kina so batun shi kuma kina ga zuciyar nan pure ne Yes. Isa wangan na kika yi addu'an nan straight up Allah ga karba. It's true. Isa kin ga kamar mijinki ga zuciyar shi na damu shi ko akwai wani babai akhlakin shi ko karakter shi da baki son sa cikin sujud yi addu'a ki ga ma ubangiji zaka duba cikin na taba karanta wani hadisi cikin riyadus salihin wai me the best of followers are those who pray for their leaders and the best of leaders are those who pray for their followers. It's true. Aka zo cikin gida wane ne shugaba mijin ne shugaba isa ki mijin na ya matan addu'a a baban da shi bai so batun matan shi matan nan kuma yayi ma mijin na addu'a baban da ita kuma ba ta so game da shi Allah ya zo da albarka cikin auren shi azamna lafiya shi azamna lafiya Almomin TV